ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam fara ne kan samarida kana kana tonton ko kuwa kana tonton soto sallari janga lari temani ko de tang janga tembe wa o tang te ba tembe ci sai teme do te teme larke annabi rasul sabe ne sai bine mun lokaci da na fanno inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mana anan dira tumewa da san su ga wani ne ran wani ke so yawan bude so wa da ke so wa ya ke so wa kan wani ya ke do wa kan wani da ke be